Barka da zuwa tashar mai albarka ta Sport in Hausa. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun labarai. Wani bidiyo da yake trending online ya nuna cewa jam'iyya mai mulki ta APC tana raba kayan abinci ga talakawa domin samun ƙuri'arsu a zaɓe mai zuwa. Dan takarar shugaban Tinubu gari, they share this in Alausa. Tinubu beans, 8 years. They came to Alausa offices to share Tinubu beans. It don't go better for Tinubu and Shattima. They came to Alausa to share beans. No wahala. Matakin da shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauka Muhammadu Buhari yana gabatowa ne kusa da zaben da za a yi na shugaban ƙasa. A cewar shugaban ƙasa, wannan zai hana siyan ƙuri'a da ake yi, talakawa su zaɓi wanda ransu yake so. Mun gode da sauraron mu.